da tsinkewar transmission. Ƙarshe kuma in ya faru daidai da lokacin program ɗinka da ka biya, ba za su ainihin yi compensating ɗinka ba, za su biya ka ba. Don haka sai muka fasa, sai muka ce tun daga tashar suna ta zo muka ta zuwa gare ta. Haka jama'a babu damuwa insha Allah ku rinka taruwa, muna yi muku karatuttuka a nan da ya isa insha Allah. Sai dai wani abin sha'awa, ina zaton daga cikin masu wa'azi a Najeriya kaf, idan ban zo na ɗaya ba to zai yi wuya ku a saka ni a na biyu wajen taskance dukkan karatuttuka na tun fiye da shekaru 10 da suka wuce. Duk wani karatu da kasan na yi a da, ka zo makarantar da insha Allah ta'ala muna nan da shi a video da audio ne shi. Ba na tunanin akwai wata da'awa, ba fariya nake ba, wadda take da kayan aiki na rikodin murya da hoto kamar yadda muke da su. Ba na tunanin haka, kuma a ya sake yin haƙuri da wannan magana. Ba na tunanin akwai wani ƙwaya ɗaya daga cikin masu wa'azi wanda ya san harkar aikin jarida da tashar talabijin da rediyo da kafa su din kamar ni din. Kashe in ka gaban damu da sawa ba karkada, ba ku ga kai bane, abin ba siyasa ba ce. Ina fata a gare, amma Allah ya raya, in kuma Allah bai raya mu zuwa lokacin ba, 'yan bayan mu za su yi abubuwan da muka tsara, don duk abin da muka tsara a rubuce yake. In sun karanta za su bi ainihin abin da muka rubuta insha Allah. Saboda haka jama'a mu ci gaba da taruwa. Na biyu, muna ba da haƙuri, ɗazu da safe an taru za mu yi karatun fiqh sira ba a sani ba, wasu 'yan harkoki ne suka bujiro mana insha Allah. Amma gobe insha Allah ta'ala akwai karatun fiqh sira din za mu yi shi, sai dai saboda gobe juma'a ce za mu ja karatun zuwa karfe 9 ne. Karfe 9 za mu fara karatun, yadda zuwa 10:30 insha Allah ta'ala an tashi dan aje a shirye wa sallar juma'a. Ina fatan jama'a sun fahimta. Na haka in Allah so duk ranar juma'a karfe 9 na safe za a rinka yin karatun fiqh sira. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta